to da haka yanzu za mu nemi ne domain. Ko wani kamfani ne za ka tafi ka nemi ne inda aka sai domain ko? To mun ce akwai kamfanika da yawa amma kai baka sani for the first time. To da haka ka shiga browser ka kawai ko ka je Google kai tafi ka ce me domain name kawai, kun gane ko? Kai gani zai kawo maka listin kamfanika wanda already su tallama suke biyan me Google da use. Kun gane ka kawo me kawon kamfani domain.com, number one GoDaddy.com, nametport.com, Bluehost. Duk wannan kamfanika ne wanda suke sai da me domain, kuma at the same time suna sai da hosting. Shi yasa da domain da hosting za ka same su a kungiya. Kun gane ko? Kamfanin da ya sai maka domain za ka ga yana sai da ne. Wani lokaci idan ka sai hosting ma zai iya baka domain kyauta. Amma za mu zo bayanin shin ya kamata ka nemi domain kyauta ka hada su guri ka sai su a guri ɗaya ko mai advantage din raba su. To yanzu ba mu san ko muna son mu design website sai ka zo nan kai tafin domain name ko kai tafin din ne hosting. Let's kama kamfanika masu listing hosting. To yanzu akwai kamfanika wanda na saba amfani da su. Misali akwai Bluehost. Wannan kamfani ne Bluehost.com. To gashi nan in ka zo hosting a nan ya ka zaɓi domain for hosting ko yana danganta da kamfani da ke. To mostly a nan na taɓa yin hosting da su amma yanzu ba na hosting. Abinda nake siya a gurin sai yawanci domain. To irin domain ɗin da kake so su yawanci suna sai da domain na Najeriya ko na wani ƙari da NG. Wadansu hosting ɗin kuma na ƙasar waje ba sa siya. Ni kuma ina sanin Najeriya na fi zuwa nan. Bayan nan kuma akwai wani hosting da yanzu su ma nake amfani da su saboda ya fi wannan sauki ne qserver.net. Kuma suna sai da ne hosting suna sai da mai domain suna sai da hosting ko? To yanzu mu me za mu nema domain name ko? Za ka nemi domain da ya kamata ka yi kai search za su baka guri da kai search. Kamar nan muku wasu su ma kun ga ka ce ne register a domain ko? Za su baka guri da aka yi search a domain. Ka faɗi me kake so sunan domain ɗin ka ya zama. Alal misali ina son sunan domain ɗina ya zama ne google.com. Na wuce sai in ce ne register domain. Za su jira za su ba su dama su je su bincika su kai akwai wani irin wannan domain. Idan akwai wani za su ce mai is unavailable wani ya sa. Kamar da muka ce domain ta yi kamfani ya ke ba zai yi ni in sa ko wani ya sa ko is unavailable. To sai in canza sa abin da nake so. Misali yanzu sannan ga farashi sun ko kana danna ma za su nuna ga ƙasa wannan .com nawa 3009 ko a kudin Najeriya .ng 9005 ko .online 1005 .space .com.ng ko wanda yawanci na siya shine ne 1002 ya fi sauki ko to amma ba anan nake so in siya ba anan nake so in siya saboda nan ya fi nasu sauki kai kuskure haka zai zo kuma kai rijista sa haka ba editing. Misali in ina bukatar ya fito mai Hausa mai tutorials da S din kowane kudin sa daban amma ni wanne nake so wannan din ne ko .com.ng shi nake so nawa ne kudin sa gashi nan sun ce me ana ganin 1000 naira ko idan
Hausa Tutorial sun ce min wannan mun manta suka ce mana ne congratulations ko Hausa Tutorial.com.ng is available meaning what? Cewar ba wani wanda yake amfani da shi a yi ni zan yi amfani da shi sannan nawa zan biya suka ce how long do you want to start it for 1 year ko zan biya nawa 1000 naira su kuma a nan inda zo nawa su ce min 1000 dukkan su kamfani ne amma me ba wasu suke da abin akwai hukuma ta duniya wanda suke kula da wanda duk wanda ya siya su ma a can suke zuwa su biya kuɗi a ba su saboda haka na biya da wannan kamfanin ya yi rajista da shi a can list ɗin yana cikin wanda suke da shi a duniya kuma wani kafa 1 year ko sannan sai me idan 2 years nake so ne zan biya 2000 kusan dai duk ba bambanci ko waɗansu suna yin discount su ce maka idan za ka biya shekara 2 za su dan rage maka amma nan dai su ba su rage ba sannan abu na biyu shine ana biyan sa ne duk shekara ne domin ana biyan sa ne duk shekara yanzu wannan 1000 kuma da shekara ta zagayo wannan watan daidai ranar yau za su biya mu wannan ɗinka sannan yana da kyau za ka siya ka duba limit waɗansu suna yaudarar mutum za su iya baka kyauta ko su baka sai maka shi a naira da amma shekara mai zuwa su ce maka sai ka biya dubu don akwai irin su misali GoDaddy ka je GoDaddy yanzu za ka sai domain za su iya baka a first domain su iya baka sauki misali yanzu ka gane za su baka 0.99 na ne 0.99 bai kai da gidan naira ko nawa ne aka gaya maka 300 abinda aka biya su kenan wani shekara to amma shekara ta zagayo ba nawa za ka biya su za su gaya maka ce idan ka zo renew first year ne in ka zo renew nawa za ka biya su da abinda za ka biya su second year za ka biya su $18 a ga nawa ne $18 in ka zo nan ka canza ka ce ka bar shi ma $19 za ka biya su $6,700 ba ga raka gwamnati ka zo nan ka zo ka siye shi a 3,000 shekara man ƙara biyan a nan in ka zo nan kisa ba .com za su sayar maka a 2,000 ga shi na aiki kalli farashin nasu ga shi in na ce na san mai .com ko na zan biya ai domain ne wani ya fi tsada ba ga wannan ba da muka ce .ng na wasu kace 9,000 ba bambancinsa kawai shi ne akwai wanda suka fi suna .com ya fi suna a gane ku yawanci ko website da ta yi da amma akwai wanda suke su kuma suna alakantawa ne da ƙasa kamar da ke Nigeria UK Ingila ko IN India FR France ko wata ƙasa suna da hannu sannan akwai wanda ya fi kuma ORG ko organization yawancin kamar irin NGO ne ya ka zai iya yana da kyau samun da mun riga mun zaɓi domin da muke so gashi nan sun ce mana is made is available me next step sai in je in biya ko to wannan me yasa suka kawo wannan in kana so za ka yi ƙarawa sun kawo maka ne other domain you might be interested ko kana shawara za ka yi cewa ina son wannan kun gane ko amma yanzu sai ka ce me yawwa to sai me nan sun ce gashi ko kafin ka biya sun ga maka summary na abin da ka zaɓa amma sun ce me non hosting ko baka zaɓa hosting ba me yasa to muka raba na ce ina amfani da wani kamfani a matsayin hosting ina amfani da wani kamfani a matsayin ne sai domain a gurin amma ka'ida yanzu na sai domain a nan misali na ce domain nake so sorry hosting nake so ko bari bude shi na ce hosting nake so za su iya bani in zaɓi wani hosting nake so sannan za su haɗa min da ni free kala-kala hosting ga shi nan ko wannan zan biya nawa 3,500 a year za su bani nawa gigabyte storage da abin da zan aje za su bani filin hard disk ne gigabyte ma'ana na kawo filin da yake gigabyte ko na mai nauyi website na da zai nuna za su bani 8 gigabyte bandwidth za su yi bani akan bandwidth in muka ce akan shi za su bani ne free
hosting.com.ng. Na sai hosting ɗinsu na biya 3,500 ko a shekara, za su bani fili zan ajiye abuna na 2 gig ko kuma za su bani free.com.ng. wannan abin da nake so in siya a duniya za su bani shi zan yi kuka da abin ma'ana na biya 500 ya hada hadda hosting da mai da domain ya kaci kawai idan fara abin zai tafi a kyauta amma mai akwai wani risk guda daya idan na shiga wani amfani da wannan shekarar ko sai na ga cewa saurin sa bai yi ko kuma na samu wani kamfani wanda can zai ba ni abin da su suka yi nasu kuma ne zan iya cewa mai a shekara mai zuwa zan canza yadda fitar da za ta faru shi ne na zo zan canza inda dama wani kyauta suka ba ni da na sai da hankali sai dai haƙura da shi je sai wani already kuma an riga an sani da wannan kuma ne ko an riga an sani da wannan address din misali houseofvictoria.com.ng to amma kuma tare da free din na siya shekara kuma na biya shekara da zuwa na ce ba zan biya 3,000 kafin ba wani kamfani zan canza misali kana wani makarantar ne ka zo ka biya kuɗin abinci ka yi komai an baka abinci nan ba sai ka ce ka ba makarantar na kafin za ka tafi da abinci nan ba ɗin ka tara da wani sa abinci nan ba ta ma amfani amma ta haka na riga na siya iya abin da na siya a gwamnati kenan shi kenan tana nan a gwamnati amma mai website ne yana wani ya fi cikin linkin din su ko ne linkin din su da nan kamfanin da wancan kamfanin da ya bani hosting sai a yi ba na gani already in ka zo siya za ka abubuwan da su baka dama su ce idan kake so shigar da wanda ke so kuma already kana da wani su sa su to shi ne ma'anar wannan ne so yanzu domain nake nema ga shi mun zamu to ga abin da muka siya shi ne Hausa tutorials ko kaga nan ma suna baka dama ka ƙara gani ko dan ma ka kuskure za ka iya tunawa ba inda baka ga kariya ba sannan hosting suka ce non hosting ko registration period nawa 1 year sai suka ce ne add-ons ga wani ƙarin garabasa sun baka wani abu da ake kira domain name server management in kana so ka karba mai domain name server kowace server ko tana da namba wadansu nambobi da su ba wannan server yana sa a hosting da na sai domain da nambobi hosting na kuma ga ita idan yana sa linkin su da wani nambobi zai amfani domain name server za mu gan su ga suna a ƙasa da suka ce ga suna name servers ko name servers ɗin su ga suna shine ne ns1.2servers.net kuma ne ko ma'ana wannan shi yake hada wannan domain da na siya da kuma server ɗin suke ce q server ko a nan idan hosting zai a nan zai amma yanzu da ba hosting ɗin su ba a nan nake so yanzu na bashi haka na ci gaba to yana nufin me a nan gudun su zai yi hosting ba ne ba ma'ana zai yi hosting a iran a gudun su saboda me wannan name server ɗin su yana son sa domin ina a gurin sai ana da rubuta in ba na so zan iya goge in kuma sun bani da sa a ina nake son yin hosting tun daga nan zan iya ne linkin ɗin hosting ina da ni ya domin saba in gane kuwa tun a nan idan na bar shi haka na ci gaba daga baya zan iya zuwa da canza amma yanzu zai sayar da tun daga nan ba in gaya musu cewa ba nan zan yi hosting sai in goge wannan nan saba ɗin su sai in saka ne hosting kamfanin da suka rubuta su ma su ba ni wasu lambobi saka a nan idan na saka a nan na gama komai na yi bincike to ga domain name server ko tun daga nan ina so in raba mai alaƙar domain ina da hosting tun daga nan da yin saka to ina zan samu wannan sai in je in siyo hosting a wani wuri inda na ga advantage din raba hosting ko yanzu ya nan ne na sai domain a nan can wani gudu na dai ya sai host advantage ɗinsa shi ne in can host na gabe ba zan canza ba ne ko
nan ma na ga domin din ina son in canza amma ba zai canza da su ba sai dai in transfer zai yi zuwa akwai wani form da su ba su da transfer gani amma na sai wasu da domin a tare kuma domin din nan kyauta suka ba ni ba siya da bambanci idan anan din siya ne daban yana na amfani sa daban wasu ma na amfani sa na daban saboda idan wasu da ya zai kyale shi shi da amfani da ne domin din a gurin su kuma na game domin din da ya fasa zai daukar daidai dole da bayani amma na sai sa kuma suka bani shi ne a matsayin kyauta haɗe da wasu sai na sai wasu din sa na za su bani lokacin da ba biya kuma ba da domin shi ne ba wannan ba sai ne ba a matsayin ne kyauta aka ba saboda na sai ne wasu ne kuma da ba na son wasu da shi ba ni domin kamfanin na rige ne abin da ya sa na yi su yana da ɗan sauki a kan sauran dalilin shi ne su ba su yakance maka space ba za su ba su yawan space da kake so sannan ne yau unlimited ya shi unlimited was possible ko ana ba su ce su ba ka tanki ko wani ba duk yawan wani da aka ce to amma kuma me shade ba su baka resources da kuma shade ne amma me unlimited space na gani baka da iyaka a cikin gidan amma su akwai wanda su ma ba su irin wannan a guri ɗaya duk kuna tare a gurin nan ko a shi nan ko suka ce ga mun da mu sha ko mun ce ba ma son hosting amma muna son domain management free shi ne zai ba mu dama mu canza wannan abu ko to yanzu za mu je mu sai hosting already na riga na siya ta saba gashi nan to kawai zan kwafo yau gashi nan na riga na siya ku gane ku hosting din shi za su bani gashi nan domain name server din to zan zo zan kwafa ku gane daga hosting dina da na siya a wani kamfani in zo in saka zan yi copy zan zo in saka shi a nan nan gurin da suka ce ga nasu ko zai yi paste shi gani kuma zai yi paste to wannan one ne wannan two a can sun sa mun guda biyu kun gani sun sa mun da ne A da ne B to shi ma nan zan yi saka yanzu kawai zan je in biya sai a wannan sai mu ce continue bari kokari mu biya tunda wurin tare ga kudin da biya za su ma samari ko 1000 ko shi ne kudin da aka biya abin da aka biya musu shi ne 9,552 wannan 47,62 menene ba haraji ne ko a haraji ba rai abin da biya ga baki ɗaya ne 1,000 ga suna na dama already na rijista da su kwanaki na shi wajen shi kawai ba sai na shigar ba amma a ƙa'ida in ka zo nan gudu za su tambaye ka sani sunan ka address email din ka kuka ne mu kawai abin da zan yi shi ne kuma da komai sai mu ce yawa ta yaya zan biya bank deposit bank transfer zan yi zuwa bankin su bank banki lamba account da kamfanin Najeriya ban zai sa musu a bankin su ko kuma biya ta interchange ko sa email ɗina bari su ga su sa ATM card ɗin ko sun ce na yarda da ƙa'idodi da check out interchange bari mu dawo nan ba ingancin ba zai biya ta interchange zai baka sa bai ma mu je gaba za mu gani ba ka so za ka yi sa a nan ɗin ma mun gane ko ba email ɗina ba a nan da ma aka yi cewa za ka sa card ko GT ɗin ne yes GT ne amma ko ba GT a kan gare ka ba gani ka ga amfani da shi akwai option ne da yawa ko ka sa ni katin ko ka biya da shi gashi in ma ba gane ba gashi ka ce ni ATM card za su baka za su na maka da ne a hoton mu a hoton ma da gani ka gani wannan ita ce ATM card number
wannan dogon da yawa ko. Sannan sai me akwai expiry date ga shi da nawa ne mostly guda uku da tana juya baya na gane ko. Ita ce za ka zo ka saka a nan card number sai mai expiry date ko watan nawa ne da nawa za ka zai expire za ka ganci ana ya kai expiry date ka juya baya kuma nan za ka wani sunan date guda uku shi ne CSV number shi ne za ka zo ka saka a nan ka saka za su baka damar tafiya amma ni da ina da GT account kun gane ko sun ba da option ko in biya ta nan ko kuma in biya ta misali account number ka biya kun gane ko kuma in dalin amma ni ga ta wanda ne nufi amfani da shi zan yi dalin wannan kuɗin a wayata tunda yana da GT bank kun gane ko. To yanzu ga sun bani wani code tunda yana da GT bank wanda shi nake so in biya ko ina da kuɗi to zan yi dalin zan zo in dalin 737 33 sai 7009 ne dalilin su yana da GT bank a GT bank na ya zuwa dama sai in biya bayan na tabbatar a da GT bank su da kudu za su tura mu da alat na su ce payment successful gani zai zo click na nan ce check transaction status su ce this transaction was successful ko zai mai da ni baya mun ga yanzu wannan domain din na siye shi za mu amfani wajen yin tutorial din next week kun gane ko lokacin da ka sai domain a lokacin ba zai fara yi gane akwai abin da ake cewa propagation wani lokacin ya kan ɗau maximum of 24 hours amma zai iya yi wa ka gaishe cikin 1 hour ma yayi amma zai iya kai harbi na kwana ɗaya ya danganta da ni shi ne network da kamfanin da sauransu ko da ka yi don mun je mun yi dalin din ne ok to don mun je mun yi dalin din ne Hausa ko tutorials ko .com.ng za mu ka komai ma saboda har yanzu ya propagating masu nan ya propagating ba mu je mun ɗora komai akan site amma yanzu mun je wani kamfanin mun ce muna son mu sai wani za su ce mana abu da za mu zo da mun je yanzu nan mun zo mun ce muna son mu siya za su ce mana an siya har da an siya to ina gane za mu siya ko yanzu mun sai da ake sayar domain kamfanin tuka ne ko ne yana da irin da shi na jin mostly dai hanyar fiye wadda kowa ta amfani da shi ne sa katin dan ka katin kuma ba ka da wata matsala to da ka baka da matsala ne idan ka sa inda ka tabbatar cewa kamfanin ne da ni kuma ba ba kuma da ni ai haka maka su kamfanin da kuma cewa is registered company shi da wani kamfanin kan akwai kamfanin ka da in ka siya wani lokacin kafin amfani da kamfani ka gane ko misali ko shi kansu hosting din ban taba amfani da shi ba misali Google host na gan shi an ce suna hosting kawai zan je zan ce to is Google hosting a good website akwai wanda suke suma sun yi amfani da shi wani zai baka bayani kun gane ko ga wani ma yana tambaya su Google hosting da raya za ga sun baka bayani a gani za ga mutane da yawa wadansu ga review akwai review haka ne ko saboda haka sati mai zuwa yanzu